mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum kana zama da babanka, kuna ci kuna sha tare, in dare yayi ya mada kai daba. Aya Halin mutum, kina zama da mamanki, kuna ci kuna sha tare, in dare yayi ta mada kai daba. Aya Halin mutum, kuna zama da iyayenku, kuna ci kuna sha tare, in dare yayi kumar da su daba. Aya Halin mutum. Chai, duniya ta lalace. Yan uwa, mu daina cin naman junanmu, domin Allah ya ba mu iko akan namomin jeji. Don me muke cin naman junanmu? Sai mu daina. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu iko dainawa. Amen. Bisa amen. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum kana zama da abokinka, sai ya sami ci gaba, maimako farin ciki, sai ka kula masa mugunta. Kina zama da abokanki, sai ta sami aikin yi, maimako farin ciki, sai ki kula mata mugunta. Kuna zama da makwabta, sai su sami ci gaba, maimako farin ciki, sai ku kula masu mugunta. Dan Adam abin tsoro, da rana shi mutum ne, da dare zai zama dabba. Kana kallonsa kamar dan uwanka, shi ko yana kallonka nama. Halin mutum sai Allah, halin mutum sai Ubangiji. Yan uwa, mu yi lura, domin duniya ta zo ga karshe, kada mu shiga wutan jahannama. Ubangiji ka canza mu ga irin wayannan halayen. Allah sa mu canza. Amin amin. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum ya zama abin tsoro. Mutum
ka mu je? Aha, abokina. Yanzu za mu je irin tagbagi kenan. Ko kaya? Na ga maman Destiny na takawa. Yay! Ka ga maman Ushowu? Wato Usheyu kenan. Daka, daka, daka. Hey! Quem sagua?